Assalamu alaikum. Ya ina ta magana ina ta sallama kin kyale ni. Ai ya kamata ko ba komai ki jin menene yake tafi da ni. Kuma dai ba za ki ce komai ba. Abin da ya kawo ni shine in tambaye ni menene sunanki. Me damuwarka da sai ka ji sunana? Kin san idan mutum ya zo wurinka har ya nemi ya san sunanka to ɗayan biyu yake faruwa a ciki. Ya zo da alkhairi ne ko shari. Ya kamata a ce ki tambaye ni ki ji shin ni da me na zo miki daga cikin ɗayan biyu ɗin nan. Na baka dama ka ga abin da kake tafe da shi amma ban baka dama ka yi sunana ba. Duk da yake kin sani cewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koyi. A gaskiya tun da na ga wuce kiwon ki akan hanyar nan na ji kin kwanta ma a rayuwata. Na ji ya kamata in zo in furta miki abin da yake rinka. A gaskiya ina son ki. So kuma? Gaskiya ne yanzu bani da lokacin soyayya saboda ina karatun Arabiya ne da na zamani. Ka yi haƙuri. Ina son ki. Duk da na san da ba haka abu yake faruwa ba. Ta iya yiwuwa da wanda kike so kuma kike jin irin abin da nake ji a gare ki. To kuma dai menene? Na ƙudiri ne a duniyar baki dukkanin soyayya da kike bukata ko da a ce ko baki tare da ni. Ina son ki.